Barkanku da zuwa Mataza News Hausa TV tashar labarai. Muna roƙonku da idan yau ne farkon zuwan ka wannan YouTube channel namu, dan Allah daure danna mana alamar like, sannan ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin ta haka ne za a sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin labarai. Mun gode. Shak Aminu Daurawa ya yi jan hankali game da nuna rashin jin daɗi akan abubuwan da wasu ahali sunna suke yi akan cin mutunci da zagi ga malamai da shehunan wasu ɓangarorin. Sannan kuma malamin ya faɗi cewa in dai har ka san daraja da mutuncin wani malaminka ko wani shugabanka, to bai kamata ka zagi shehi ko malamin wani ba, domin idan har ka zagi shehi ko malamin wani to lallai ilalla dai shi ma fa zai yi manaka. Masu sauraro da kallo kar in ci haku da surutu, bari ku ji abin da malamin yake faɗa da bakinsa. Dai Allah zai ce kakka zagi gunki dan ka arama akan Allah, babu dalilin da wani malami dan baya kungiyar ka zaka je ka zage shi. Ka san kuma mabiyansa in kai ka dauke shi banza, a wajen mabiyansa fa ba banza bane. In kai ka dauke shi ba malami ba, a wajen fa mabiyansa malami ne. So in ka ci mutuncinsa, dole su ma su dauko wanda kake ganin daraja su ci mutuncinsa. Amma in ka ce Allah ya ce shirka ba kyau, shirkan nan kala kaza ce, kaza shirka ne, kaza shirka ne, in yana yi, in yace da shi ake sai a ce an kama sunanka. Shan giya ba kyau, sai ma shan giya suka ce malam fa da mu yake, ce na kama sunanku. Zina ba kyau, kaji malam ko da ni yake. Shirka ba kyau, a koma tauhidi, ya ce malam ko da ni yake ne, na kama sunanka. Bid'a ba kyau, a koma sunna. Sai a ce wannan fajirwaye mai kama da wanka ne, shi dai bai ji kama sunansa ba, baka face shi yake shirkan ba. Ta kai shirka ba kyau kuma ga kalarta, wanda yake ya bari. Kai ba da kowa kake ba, wa'azi kake saboda gobe da jibi da gata. Ai wani abu da kake ganin laifi ne tun kafin a fara yin sa aka saukar da ayar, sai dai ya shiga ciki. Sai kai kace duk mai shirka ya bari ya koma tauhidi, duk mai bid'a ya bari ya koma sunna, duk mai laifi ya bari ya koma da'a, duk mai kuskure ya bari ya koma daidai. Duk mu tare mu rike sunnar manzon Allah, mu yi watsi da duk abin da ba manzon Allah ya zo da shi ba. Wanda ya ce da shi ake kwaga shi ya ɗauki me riga ce aka yi ta ba wuya, shi sai ya zo ya ɗinka wuya ya ce tasa ce, kaga shi ya jawo kansa. Amma an ka zo ka kama sunan wani, ya ji sunansa ya fito, sai ya ce to shi kuma waye malaminsa, ka ce wani ne, sai ya ce to kai ma malamin nan naka ya ci kaza kazansa, kai kuma sai kai fushi an zagi malaminka, kai ma ka ce malaminka. Kaga an ɗauki hankalinku daga koyar da tauhidi kun koma zage-zage, an ɗauki hankalinku daga koyar da sunna kun koma zage-zage, an ɗauki hankalinku daga koyar da alwala da tsarki da sallah da azumi da zakka da hajji. To masu sauraro da kallo, wannan shine kaɗan daga cikin jan hankalin da malamin ya yi. Sannan a ta ɓangaren Sheikh Kabir Gombe shi ma ba a barsa baya ba, ya tofa albarkacin bakinsa inda yake cewa amma kai ka zo ka hana mutane bacci. Allahumma salli ala man hamalahu al-buraqu, Allahumma salli ala man azallahu al-gamamu, Allahumma salli ala Muhammadin adada zinati arshika, Allahumma salli ala Muhammadin adada man salla alaihi wa adada man lam yusalli alaihi, Allahumma salli ala Muhammadin ma nafa'ati tamaimu. Mana fatin tamaimu a Buhari hakan ta ko a Muslim. Kai ka san ma me ake ce ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Da zaka ce kawo maka salati guda ɗaya na manzon Allah wanda annabi ya faɗa da bakinsa, ruwaya ingantacciya wacce ta zo a Bukhari ko a Muslim, ko Bukhari da Muslim suka haɗu suka fiddo da ita, ba tare da ya mata angulu da kan zabo ba, bai sani ba. Salatin annabi ingantacce daga annabi ƙwara ɗaya bai sani ba. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. full stop salatin ya kare. Malamai sun ce duk salatin manzon Allah ba wanda yake wannan inganci, dan wannan sigar ita ce Imam Bukhari ya rawaito ta, Imam Muslim ya rawaito ta. To masu kallo da sauraro, duka nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan bidiyo ya burge ka, daure da na mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Ka yi shiya ga 'yan uwa domin su gani su ma su amfana. Sai mun haɗu da ku a cikin wani shirin. Mun gode.